Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yamma kamar kullum kuna tare da naku Usman ZUNZURUTN, wanda insha Allah ta'ala a yau ma za mu tattauna akan yadda mutum zai samu kuɗi cikin sauƙi ta hanyar Bitcoin. Inda kuna gani ga Bitcoin converter ɗina, ga Bitcoin wallet ɗina. To insha Allah ta'ala yau 18 ga wata kenan, watan 5, insha Allah ta'ala za mu yi wannan darasi. Ta ina za a samu kuɗi ta hanyar Bitcoin? Ta inda za ka samu wannan kuɗi shine ta hanyar yin amfani da wani application mai suna Telegram. Ga shi nan kuna ganin shi. To bari in shiga kan Telegram ɗina ku gani. Ga shi na buɗe Telegram ɗina. Kana shiga kan Telegram, to da farko dai ni ne zan tura maka da link. Kafin nan na tura maka da link, kana yin clicking ɗin shi zai kawo ka kan Telegram. Kun ga link ɗin nan gurin, gashi nan. Kun ga earning ɗina, na samu referral mutum 7. Gashi general system shine abinda na samu. Ga earning ɗina Bitcoin 0.00137252, wanda idan muka zo kan converter ɗina shine zai bamu, ina ga na samu ya kai kusan 5,000 kenan. Gashi muka zo kan converter ɗina za ku gashi ya bani naira 5,209. to a hankali za ka samu kuɗi, wanda ba za ka iya yin withdrawing ba sai ya kai naira 17,000. to 17,000 ɗan uwana, kaga kuɗi ne da yawa. To saboda haka bari mu dawo kan Telegram ɗin. To idan ka zo na tura ma da link ɗin, ka je kai clicking kai register, sunanka zai zo kamar haka ya bayyana, kamar yadda ga zanen Usman Rabi Adam ɗin nan. Ga asalin balance ɗina, sannan su ma duk referral ɗin da suka samu su ma za su ɗauki 1 to 10% of your referral. Gashi nan earning ɗinka su ma za su ɗauka a matsayin commission kenan. To for every referrals gashi nan za su ma bayani. To a haka za ka ɗauka. Yanzu misali bari in taɓa wannan Bitcoin ɗin ku gani. Idan na taɓa shi haka zai kawo ni start. Na kawo ni start, kun gani ga account ɗina, ga upgrading, ga withdraw, ga status, ga proof. To idan na taɓa account ɗina zai nuna min asalin inda account ɗina yake. Kun gani ya nuna min ga account ɗina gani. To kun ga kuɗina ma anan sun ƙaru, tunda shi Bitcoin kullum ƙaruwa yake, yana ƙaruwa kuma yana raguwa. So idan na ce upgrading, na taɓa nan na ce upgrade, to za ku ga abin da zai nuna min. Sun ce only send Bitcoin to this address. Wannan shine address ɗina na Bitcoin ɗina. Gashi nan wannan shine address ɗina, wannan mai D33 ƙarshe. Sai idan na ce zan yi withdraw misali, za su ce min ba zan yi withdrawing ba sai kuɗina ya kai 0.00500,000. gashi nan 0.00500,000. to idan kuma ina so in gane cewa mutane da suka yi amfani da shi sun samu ko ba su samu ba, sai in zo in duba proof ɗin nan. Na duba proof ɗin nan za su kawo min mutanen da suka yi har suka yi withdrawing. Kun ga wani Julita wanda ya yi withdrawing, ga wani ga referral ɗinsa for amount wanda ya samu, ga Mark Juliet, ga su nan dai kowa haka za mu yi ta gani. To saboda haka sai mu hanzarta mu kowa ya samu nashi. Insha Allah da Allah idan ka kalla ka gama sai kai maza ka danna subscribe, domin mun ƙara sakin wani bidiyon ka same shi cikin gaggawa. Na gode. Bisalam. Naka Usman ZUNZURUTN.